ina ga yanzu ya kamata mu buɗe wannan mu buɗe Binance ɗin. Kuna su jina ko ana jina normal? Dole za a buɗe za a buɗe insha Allah. So gashi nan a ɗan yi haƙuri da Allah, gashi nan ina buɗewa ta yadda za mu samu wannan. Okay, yeah, it's loading up. A ɗan yi haƙuri kaɗan. So kusan kamar yadda an muka ci gaba da bayani shine wato candlestick is very very important, like seriously. Abubuwa ne ana kallon Binance ɗin da nake buɗewa ko sai na ba ta screen ɗinta daban. Sai ka ba ta screen ɗinta tun da shi wannan da kauna an bari shafi na farko ne. Shafi na farko ne ya gaba da ma ko mun cikin kan. Okay, watan dazu? Shafi na farko mu ba wai nan. Wayyo Allah, my God. To ba matsala dai tunda dai ana recording video ma da sauki ai duk tunani na wallahi kuna ganin movement din da nake da sauransu, so amma ba matsala insha Allah, ba damuwa. So bari mu gani yanzu ina son ne ya zama kuna kallon abu biyu, kuna kallon Binance, kuna kallon ina yawo da browser haka yanzu ga Binance na bude. Okay. Muna kuma kallon littafin da muke karanta shi ba. A feji na 12 ko da ma a wannan to ba matsala, ba damuwa. Yanzu bari mu ci gaba bari mu koma kan ita Binance tunda yanzu ana ganin ta. So bari mu yi amfani da detail na shi trade din. Yawwa, so gashi na yanzu za mu kalli candlestick san alien pattern. Ai duk tafiyar da nake na ɗauka ana gani na wallahi. Okay, ba dai matsala tunda yanzu ga bidiyon su insha Allah za a aka gama kowanne zai zama in a very detailed format insha Allah. Amin. So ga network kuma shi ma yana nema, bari mu gwada buɗe trading view mu gani. Na kamar zai fi Binance ɗin sauri. Trading view. Okay. Ya Binance har yanzu loading yake. Ta Binance ba? Bari kawai mu neme shi a trading view. Zai fa ba mu abin da muke so. A gani chat. Binance har yanzu loading yake. Gashi nan dai muna ina ga general problem ne daga wajen ba network bane gaskiya, daga wajen trading wajen ba mu live view din, amma bari mu jira shi bude insha Allah. Na? Ai da kenan ka san muna kallon shi ne desktop view, shi yasa ina ga shi ne matsalar, saboda in kula ga trading view ba shi ma yana ta loading, sannan muka buɗe wannan daban kuma za ka ga shi yana buɗewa. So amma dai ga bari in trade view ya buɗe shi ba sai mun rufe shi ba, za mu ci gaba da illustration da shi kawai. Gashi nan it's coming up kaɗan a ɗan yi afuwa kaɗan yi haƙuri kaɗan. Okay. Yawwa, still coming on dai.
ma yana ga har ma da na can bisa akwai issue ne wallahi amma dai ga shi ne it's coming up ya fara very good yawwa yanzu we can yanzu kowa yana ganin tricky ko? Yawwa to kamar yadda muke gani ɗazu muna magana ne akan shadow buffer shadow da kuma shi body. To in kuna ganin ɗan hannun nan nawa na kwamfuta misali bari mu ɗauna wannan bull ɗin. So wannan green ɗin da muke gani daga nan inda green ɗin nan ya ƙare. So daga nan shi sorry bari in kashe wannan daga nan wannan shi ne body, sannan daga body ɗin nan muka ɗauke za mu ga wani tsinke daga nan ƙasa. Wannan tsinken da ya rage wanda shi ne kamar tail za mu ce ƙasan shi candlestick ɗin shi ne da wanda ga opening ga closing ɗin mu inda kasuwa ta rufe ka riga ka je ka bude, saboda a littafin mu abin da yasa zamu dinga yi muna referring to shi littafin inda mun riga mun ce ga lower shadow wanda muka ce nan kasan nan shine karshen makwarar kasuwa inda ta daka wanda shine low, wannan kuma shine open inda shi candlestick din ya riga ya fara, sannan kuma ga red body, sannan ga inda ya kulle. Saboda haka idan muka kalla za mu ga akwai bambanci tsakanin wannan da wannan. Bambancin shine a lokacin da wannan ya ce close, kasuwa ta zama ta yi closing, to kuma wannan shi open ya ce. A san da wannan ya ce open, shi kuma wannan close ya ce. To bambancin abin da yasa yake cewa ya zama da akwai wannan bambancin shine daga nan wajen idan muka ce open, masu siya ne suka fara siya, sai kasuwa ta buɗe ta tafi sai ta zo nan sai ta closing. To kuma tana yin closing suwa za su anshi kasuwar wa'annan ne, wa'anda za su anshi kasuwar mun ce su ne bulls kenan. To idan muka dawo kan shi kansa wannan bari mu gani, let me switch back to trading view, ina zuwa yawwa. Idan muka dawo trading view abin da ya faru kenan anan, tun daga nan wajen tun da yanzu muna kallon kasuwar a nan a kwana ɗaya kenan, a 1D muke kallon ta, tana ba mu labarin kasuwa abin da ya faru a kwana ɗaya, wanda daga nan tana gaya ma cewar daga nan wannan shine low ɗin kasuwa. Idan muka kalli hannun mu daga inda na sa wannan hannun na inda nake yawo da shi, idan ka kalli hannunka na dama za ka ga bitcoin a farashi 42,436. wannan shi ke gaya ma a wannan ranar da candlestick ya fito, wannan ranar ta sorry ba daidaiton a nan wajen da ke ba kamar na wannan bane, na dan fi saba da na Binance ba, amma dai here is telling you cewar wannan shine opening din da kasuwa ce. Low ɗinta da ta daka a wannan ranar shine 42, daga 42 shine low ɗin da ta yi sai ta ƙara sama. Da dai ta sai masu siya suka fara ɗaukar kasuwa daga nan, candlestick ɗin shine ya buɗe, da aka fara trader ɗinsa da ya zo nan sai ya closing. Amma ne sai da ya daki nan makurar tsayinsa kenan, daga tsayin ne sai ya dawo ya ci gaba, ana ta trading maybe kamar yadda muka faɗa reversal pattern, kasuwa ta tafi ta dawo wanda idan muka kalli kasuwar da trend line za mu gani, to da ta riga ta zo daidai nan sai ta dawo nan sai ta yi closing. Tana yin closing kuma su daman sellers suna jira, tun daga nan su dalilin zuwansu shi zai sa ta kasa wucewa ta dawo, don kasuwar da suke suna zuwa nan sai kawai candlestick na siyarwa sai ya fara, wanda daga nan aka fara selling kasuwar da ta bangare ta zo nan ta daki makura kasa sai ta kuma dawowa sai candlestick din ya tsaya a haka. To wannan yana nuna ma kenan idan muka ɗauko a wannan bari mu ɗauko mai guda ake mai ayo, bari mu amfani da wannan shi ke nuna ma da kasuwar nan ta zo ta buɗe a nan ina son amfani da shi ne da kasuwar nan ta zo ta fara daga nan ta zo nan
to daga inda su kuma wa'annan sellers din suka fara sai da kasuwar daban, wanda daga inda suka fara sai da ita sai da mana sai ta kuma ƙara gangarowa sai ta kuma dawowa daga inda suka fara sai da ita sai da ta zo ta daki wannan makular sai ta zo nan sai ta kuma candlestick ɗin daga nan ya tsaya, wanda kuma again aka kuma ƙara ɗaukar kasuwar daga nan suka kuma ƙasa. Wannan shine zai yi justifying ɗin maganar da muka yi a nan ta cewar idan lokacin da wannan ya riga ya opening, wannan sanda ya opening a nan masu sellers masu bayan suka yi opening suka zo nan suka yi closing, to masu sellers kuma za su ɗauka daga nan su closing a nan. So wannan shine abin da ake maganar opening price da kuma closing price. Saboda haka kana zuwa ka kalli wannan candlestick ɗin yanzu kamar wannan idan muka kalle shi kana kallon sa zamu ce to a wannan abin da ya faru kasuwa ce ta fara daga nan, masu siya sun ɗau kasuwa daga 41,000 suka tafi sai da suka kawo ta har 43 sai ya ƙara dawowa nan sai ya closing. Kenan wannan abin da ya faru jiya kenan. To idan kasuwa a maimaita kanta za ka tsaya ne a kan wannan shine za ka yi analysis. A haka ne in muka je gaba za mu ga to wai liquidity ma nawa ne a ciki. Saboda a kowane yanayi da wannan kasuwar take tana nuna ma adadin abin da aka yi trading, wanda still a cikin bayanan da idan muka zo nan sama za mu ga wannan kamar yanzu muna ganin abin da yake faruwa ya faru a yau kenan. So daga nan ya nuna mana ɗin nan wanda shine kasuwa ta buɗe a 42,579, wannan shine farashin da kasuwa ta buɗe da shi. Sannan kuma nan H ɗin nan tana nufin ATH all time high ya daki makwarar dukan da ya shi ne ya da kanan a 43,425. Low ɗinsa kuma mafi ƙasan low da yau aka tashi da shi shine wannan $41,782.21. Wannan kuma shine closing, sannan wannan kuma shine overall ɗin percentage. So wannan percentage ɗin yana yawan ba mutane ishi. Kamar nan yanzu ya riga ya nuna plus 700 and wani abu, nan kuma yana nuna ma plus 1.60. So idan muka kalli differences ɗin ya kamata da muka zo muka kalli plus 680, ai ya kamata a ce wannan coin ɗin yayi mugun tashi. Wannan shi ne abin da yake faruwa idan muka je muka yi kasuwa mu ce kai kasuwa ai yau tana plus 600 and wani abu. Tambayar da zaka yi wanda ya gaya ma haka shine kasuwar a wani aya aka kalle ta, overall ake maganar ta ko kuma aya take gaba daya. So wannan ba na son mu shiga ciki duk da zamu zo mu same shi insha Allah. So ban sani ba dai idan da wani ƙarin abin nan, amma dai ina tunani this is what we have for wannan chapter tukuni kafin mu yi gaba, wanda muke maka magana budewa da rufewa da kuma all time high da kuma all time low da wannan zaɓe bisa agogon wannan agogon me ya ce agogon ma'adi nan shine time frame da muka yi magana, wanda za ka zo ka kalli kasuwa a one day ko ka kalle ta a sama da haka. So wannan kenan. To idan muka wanda yawa ga wa'adin nan abin da muke gani ga wa'adin da muke gani nan kasuwar a wandi take. Idan muka zo muka taɓa nan za mu zo mu kalle ta a sama da haka, za ta koma na wata ɗaya, za ta ba mu labarin wata ga shi nan a 1M kenan. Idan ka dawo nan a kwana 5 da sauransu. So wannan kenan da gaba ɗayanta da shekara 5 da shekara 1. So this is this for this.